yana min zafi, dan Allah ka bari, amma kwata-kwata malamin nan bai saurare shi ba. Hakan ya faru akan wani yaro ne da ake kiransa da suna Iliya. Ya kasance shekarunsa 10 lokacin da rayuwarsa ta canja har abada. Iyayensa ne suka samu matsala, sanadiyar sun samu rashin fahimta har sai da ta kai da an raba aurensu. Mahaifina da ya fuskanci mahaifiyata tana matuƙar sona, ƙoƙari ya raba mu. Ya yanke shawarar zai kai ni makarantar kwana, ba dan ya nuna yana sona ba, kawai saboda dan mahaifiyata ta ji haushin haka. Bayan ku an kai ni makarantar kwanan nan ce ta canja min rayuwata ta har abada. Wannan ne farkon labarin abin da ya faru. Zama ne a bayan motar babana, shi kuma yana gaban mota yana tuka ni zuwa makarantar kwanan da zai kai ni. Mahaifina Alhaji Habu ya kasance mutum ne da bashi da lokacin kansa. Kusan ko da yaushe yana kan hanyarsa ta tafiye-tafiye kan harkar kasuwancinsa. Kafin su samu matsala da mahaifiyarsa, Iliya ya fi ɓata lokaci da mahaifiyarsa. Amma yanzu komai ya riga da ya ɓaci. Sanadiyar rigiman da suka yi sai da ta kai su har ƙara ga kotu. Kuma mahaifina Alhaji Habu shine ya samu nasara. Aka ban masa ne, kuma gashi shi ba shi da lokacin da zai bani kulawa. Mafitar da ya hango kawai ita ce ne ya tura ni makarantar kwana. Kwata-kwata Musa baya son haka, amma kuma ba yadda za ta yi. Kuma wannan karan shine na farko da ya fara barin gida. Bayan sun ƙaraso bakin makarantar nan, da yake makaranta ce ta masu kuɗi, wani jami'i ne ya tarbe su. Wannan jami'in shine shugaban security na makarantar nan gabaki ɗaya. Bayan ya ga Iliya, dafa kafaɗarsa yayi, sannan ya ce masa, ba ka da wata damuwa yaro, za ka ji daɗin makarantar nan. Shi kwa Iliya wani ɗan murmushi yayi, daga nan suka ƙarasa ofis ɗin headmaster, sun ciccike wasu takardu, sannan Iliya ya fito tare da mahaifinsa. Mahaifinsa samun saye yake faɗa mai, kaga makarantar nan ba wanda ka sani, to don haka so nake ka dage ka yi ƙoƙari ka zo ta ɗaya. In ka zo ta ɗaya ni kaɗai na san me zan maka. Shi dai Iliya yana sauraron sa ne, amma kwata-kwata baya son makarantar. Bayan mahaifinsa ya gama faɗa mai maganganun, juyawa ya tafi. Wata aka turo wadda ta ɗauke shi ta kai shi ɗakin da zai dinga kwana. Bayan sun shigo cikin ɗakin nan, sannan ta nuna mai ta ce wancan shine gadonka. Sannan ta ce mai ɗan da ƙarfe 9 ka manta ka fito inda ake bada abinci. Iliya godiya ya mata, sannan ya samu guri ya zauna. Bayan ya zauna ɗin nan, jujjuyawa ya yi. Yana kalle-kalle. A nan ne ya ce, tabbas nan ba gida ba ne. Bayan gari ya waye, Iliya gani kowa yana harkokinsa, amma shi kaɗai tamkar maraya. Har wajen cin abincinsa, shi kaɗai yake ci, ba shi da wani aboki. Sanadiyar kasancewa shi kaɗai yake rayuwa, abin ya matuƙar damunsa. Har wata rana, Iliya ya samu ƙafar benansu ya zauna, wani malaminsu ne ya zo wucewa, ya buɗe baki ya mai magana. Amma kai ne Iliya ko? Cikin rashin sakin jiki, Iliya ya ce, ni ne. Jan Iliya ya da hira, har sai da Iliya ya fara sakin jiki da shi. Shi da kansa ya fara faɗa wa kansa, tabbas wannan ba irin ragowar malaman nan ne da ba sa dariya ba. Ana kiran ni wannan malamin da suna Uncle Sani. Take Uncle Sani ya fara ba shi labarurka na irin gwagwarmayar da shi ma yi. Sannan yake faɗa mai, shi ma ya yi makarantar kwana lokacin da shi ma shekarunsa ba su wuce nasa ba. Iliya ya yi matuƙar jin daɗin hirar da suka yi. Take ya saki jiki da shi. Tun daga wannan lokacin, Uncle Sani ya fara jan Iliya a jiki. Yakan koya mai ayyukan da bai gane ba, da kuma wani lokacin ya ja shi su ta hira. Sanadiyan hakan, Iliya ya zamana ya ɗauka Uncle Sani tamkar ɗan uwansa. A hankali Iliya ya samu yayi wani aboki a aji. Bayan lokuta sun ci gaba da shuɗewa, Uncle Sani zama wa Iliya ya fi malami a wajensa. Haka suka ci gaba da rayuwa. Har wata rana bayan an fito break, suna zaune da shi da Malam Sani, Iliya ne ya mai wata tambaya. Uncle, wai kana ganin babana ko ya damu da ni? Uncle Sani ne ya juyo ya kalle shi, sannan yake faɗa mai, me zai hana mahaifinka ya damu da kai? Iliya ce mai yayi, ai na ga tun da ya tafi ne ko kiran waya ya ji ina lafiya baya yi. Uncle Sani ne ya buɗe baki ya ba Iliya amsa. Ka san wasu mahaifan ko ba su kira ka ba za su maka abin da kake bukata. Ita ma wannan damuwa ce. Dan haka bana so in ji ka ƙara cewa mahaifinka bai damu da kai ba. Daga lokacin ne, duk lokacin da Iliya yake son wani abu daga mahaifinsa, Uncle Sani yake zuwa ya faɗawa, shi kuma ya faɗawa mahaifinsa. Da wannan daman ne Uncle Sani ya shaƙo da mahaifin Iliya sosai, wanda duk lokacin da mahaifin Iliya yake buƙatar wani abu, shi yake tuntuɓa. Shi kwa Iliya tun daga lokacin ne ya ci komai yana tafan mai daidai a makarantar nan. Wata rana da yamma, kusan kowace ɗalibai sun gama ɗaukar darasi, sun juya suna tafiya ɗakunan kwanansu. Uncle Sani ne ya kira Iliya ya ce ya zo ofishinsa. Iliya ya yi matuƙar mamakin hakan, saboda tun da suke bai taɓa kiransa a irin wannan lokacin ba. Bayan Iliya ya zo cikin ofishin nan, gani yayi ba kowa sai shi kaɗai. Kasancewar yaro ne shi, tunani ya fara yi. Largo ɗaliban da za su zo su yi karatu tare ne ba su ƙaraso ba. Uncle Sani ne ya katse shi daga tunanin da yake. Ya ce mai samu guri ka zauna. Daga ƙarshe, Uncle Sani yana kan kujera a zaune. Tasowa ya zo kusa da shi. Nan ne inda Iliya gabansa ya fara waɗuwa. Sannan ya kama tunanin, to me yasa gabana zai waɗi? Saboda ya riga da ya saba da Uncle
Sani. Uncle Sani ne ya fara mai magana yana tattaɓa mai jiki. Take Iliya ya ji wannan abin ba daidai ba ne. Gabansa ne ya fara waɗuwa ya buɗe baki ya ce wa Uncle Iliya, tunda da ya rago ɗaliban ba su ƙaraso ba bara in je in kira su. Iliya maza ya fito daga cikin wajen nan. Yana sauri ƙirjinsa yana bugawa. Cikin ɗakunan da suke kwana ya koma ya kwanta. Bayan ya kwanta kasa bacci yayi. Ba abin da ke cikin kansa face tunanen da ya dinga yi. To me yasa Uncle Salisu yake yi zai min haka? Me abin da yake shirin faruwa ne? Tun daga wannan ranar ne sai da muka yi kwana 2 ba mu haɗu da Uncle Sani ba. Idan ku ya shigo ajinmu, idan ku ya shigo cikin ajin nan, kafatanin idanuwansa yana kan Iliya. Iliya in ya ga kallon yayi yawa sai dai ya sunkuyi da kansa yayi kamar karanta littafi yake. Haka aka ci gaba da yi har sai da aka kwana 2. Wata rana an tashi daga makaranta, Uncle Sani ne ya samu Iliya ya ce mai ka zo mu je akwai inda nake son ka raka ni. Iliya ji yayi cikinsa ya murɗa, gashi ba shi da ƙarfin gwiwar da zai ce ba zai je ba. Ofishinsa suka ƙara koma. Uncle Sani shine ya faɗa min wata magana da tunda nake ban taɓa tunanin zai faɗa min ba. Wai ko Iliya an taɓa faɗa maka yadda kake da kyau kuwa? Take na ji wannan maganan wace irin magana ce. A nan ma dai ƙara matsowa kusa da ni yayi yana tattaɓa ni. A nan ma Iliya da ya ga abin yayi yawa tashi yayi ya ce shi zai tafi. Da ya tafiyansa bayan sati ya zagayo Uncle Sani ne ya zo ya same shi ya ƙara ce mai ya zo ya raka shi. Gabansa yana waɗuwa da sauri amma ba halin ya ce mai ba za shi ba. Haka suka zo har suka fita daga cikin makarantar. Zuwa ya kai shi wani gida wanda ba shi da nisa da makarantar nan. Iliya da ya ga haka buɗe baki ya ce mai wannan kuma gidan Uncle Iliya. Ce mai yayi wannan gidan nawa ne idan bana son a takura min nan nake zuwa. Bayan sun shigo cikin ɗakin cewa Iliya yi samu guri ka zauna. Sannan Uncle Sani ya rufe kofa. Take Iliya ya ji gabansa yana waɗuwa sauri ya zo yana yi mai magana. Kai kuma kukan me kake? Tun ma kan mu fara abin da ya kawo mu? Nan fa Iliya hankalinsa ya ƙara tashi. Bai san lokacin da ya fashe da kuka ba, amma kwata-kwata Uncle Sani idansa ya rufe. Matsowa kusa da Iliya yana ƙoƙarin yin lalata da shi. Iliya yana ja da baya, shi kuma yana ƙara matso shi. Iliya nuna masa yi wannan abin ba Uncle ba daidai ba ne, amma kwata-kwata Uncle Sani ya ƙi sauraron sa. Ta ƙarfi ya riƙo Iliya ya yi lalata da shi. Shi ko Iliya yana zaune a gefe banda kuka ba abin da yake. Bayan ya gama abin da zai yi, ɗaukan wata cakuleti da biskit yayi ya bashi, sannan ya ce mai ka bar kuka, wannan kukan ma da kai kawai dan baka saba bane, amma na san in ka saba kai ma abin zai burge ka. Komawa makaranta suka yi. Tun daga wannan ranar ne kafatanin farin cikin Iliya ya koma, ko a cikin aji yake in ana yin darasi zai yi kamar yana saurara, amma kafatanin hankalinsa baya wajen. Bayan an tashi kuwa in aka dawo cikin ɗakin kwanansu yadda ya ga rana haka yake ganin dare, saboda kwata-kwata ya rasa me yake mai daɗi. Shi kuma Malam Sani a makarantar nan tun daga lokacin nan yake sakawa Iliya ido, duk inda zai yi da wanda yake kulawa idanuwansa suna kansa, sannan yakan ƙoƙarin yi mai magana ta yadda bata dace ba, amma shi ko Iliya kwata-kwata baya son haka. To jama'a ku kasance da mu domin jinya za ta kaya da wannan malamin. Mun gode, sai mun haɗu a labari na gaba.